Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu. A yau muna tare da matashiya mai kishin matan arewacin Najeriya baki daya. Muna miki barka da zuwa Koguna Talk Show. Ina muku fatan alkhairi. Da farko masu kallo za su so ki gabatar musu da kanki. Assalamu alaikum. Sunana Habiba Aliyu, Gusau Zamfara State. A matsayin ki na matashiya, ya kike gudanar da rayuwarki duk da rayuwa ta yi tsada? Ina gudanar da rayuwata yanda sauran mata ka gudanarwa. Ina gudanar da ita cikin tsanaki da kwanciyar hankali, ba hayaniya ba tashin hankali. Haka nake gudanar da rayuwata duk da yanzu rayuwa ta yi tsada. Kowa kan shi ya sani. A matsayin ki na matashiya mai kishin matan arewacin Najeriya, wani kira zaki yi ga matanmu na arewacin Najeriya kan harkar social media? Zan yi kira sosai ga mata 'yan uwanmu. Kaga dai harkar social media wata sana'a ka kaita, wata kuma batanci ka kaita, gwadin tsiraicin jiki Sosai. wata kuma kawai tana dai talle fuskar ta kawai dai ta samu maza su like. To kaga abu ne ya kusan kashi uku. To ina kira ga mata 'yan uwana matasa dan Allah su kiyaye da batancin da suka yi ta social media. Mace wa kamun kai an kasanta da natsuwa, saboda duk abin da ka yi zai daɗe ko da yaushe. In ka haihi ɗiya za a nuna a ce ji yadda mamanka ta yi. Gaskiya kaga wannan bai dace ba. haka ne. Amma idan kika kama mutuncin kanki kika kamile kanki, wal alhamdulillah zaki rayuwarki za ta yi daidai. Shin kina soyayya? Kuma me sunan saurayinki? Kuma yaushe zaki yi aure? Ina soyayya amma gaskiya wannan sirri ne na rayuwata, saboda mijin da zan aure ba zan iya ganin sunan shi ba. Masu kallo ko za su so su san sunan wannan miji naki? A su dai bari idan lokaci yayi za su san ko wane ne. Kuma nan ba da jimawa ba, nan da 'yan watanni kaɗan insha Allah zan shige. Zaki shi ke Allah ya kai mu. Amin ya rabbil alamin. Shin wani kalubale ne mata ke fuskanta har ya jefa su kama daga sace-sace, shaye-shaye, bibiyar maza? An zo wurin. Na dai za ka ga yanzu ga misali ka gane dai da kaya. Kin gane da kaya, a'a wance ya ake ciki? Wallahi kaza nawa kin ka sai ta? To akwai macen da za ta sa kudirin da dole sai ta sai wannan abun. Za ta bi hanyar sata, za ta bi hanyar bin maza, za ta fada da hanyoyi da yawa saboda ni ta san ta mallaki wannan abun da kin kasa. Saboda ga abarta baya. Me ke kawo irin haka cikin al'umma? Kwaɗayi da kyali-kyali kawai ki fi wance, ai na fi wance proudin ka gane? Za ki proudin, ai na fi wance kaza ta kasa kaza nake sawa. Kuma har ka shaye-shaye da kace to maza na kawowa. Ki shiga irin yanzu a ce misali ina da saurayi ya zo ina ta bibiyan shi waye yau da kullum in kira shi waye kaza kawai ya kyale ni kawo kwandon shara. Kaga irin wannan zan samu abu kiyawar da kai wance ce ya Allah kyale shi kawo kaza da kin sha kaza ya zama normal. Zaki koma daidai waye ka gane? Za ta zo ta jan ra'ayi na haɗin samu in yadda. To ta sanadiyya haka nan kuma ana samu. Kuma ta sanadiyya kuma questions na biyu zaki samu abu kiya ko ba ta wannan hanyar ba wadda ka yi. To a takaice ko baki za ta jawo ki cikin wannan halin. So wani kalubale ne kika taba fuskanta a matsayin ki na matashiya wanda ba za ki taba mantawa da shi ba? Gaskiya na fuskanci kalubale sosai. Masu kallo za su so su ji wannan kalubale naki. Wannan sirri ne na rayuwata. Ya kamata gaskiya mu san ko kaɗan daga ciki saboda akwai wanda su maki fatan alheri wani kuma zai tausaya maki kan abu da ke. Amma kuma wannan ka san ba kowa ka iya gayi ba. Matakai ya kamata mata su ɗauka don cimma nasara a rayuwarsu. Ya kamata mu jajirce kan neman na kanmu. Sosai. Don yau kina da saurayi ba ni kaza ya zama reni. Zai rena ki amma ni in kin ka dogara da kanki. Bayan da za a yi ce wani ba ni kaza kuma yanzu ka san menene mazan mu namu ne yanzu. Zaki ji an ci zaki je budurwa ta ce baby dan Allah ina son ka dan min anko waye to yayi yau yayi gobe jibi jikinka zai nema. Confirm. Me yasa ake samun irin wannan matsalar? Saboda rashin dogara da kai. Baki tashi kin ka nemi sana'a ba da kanki.
amma in kin ka tsaya yau zaki yi sana'a yau ko dan gullin ga da mata kai naira 50 naira 100 ko ciki kya dan samu riba. Daga ƙarshe wani sako zaki isarwa ga maza da mata na arewacin Najeriya baki daya? Zan isar da sakon da uwaye mata su san yaran su da wa suke tare, ko maza ko namiji ku san da wa 'ya'yanku suke tare. Da yanzu duniya ta yi wuya, rayuwa ta yi wahala sosai, saboda akwai 'yan matan da maza ka yaudara ta harkar fyaɗe su ta a ba su magani a ba su don su samu galaba akan yarinya. To wallahi maza ku ji tsoron Allah, wallahi ku ji tsoron Allah, zalunci bai da kyau. Kamata dinin ta dadan duk abin da kan maɗan wani sai an manaka, ko ba a yi manaka ba sai an maɗan ɗan ƙaunarka ko ɗan ɗanyarka ko ɗan kowane ne cikin familin ku. Kuma kai magidanci kai ma ka san duk abin da kai kai ma sai an maɗanka. Kuma akwai mazan da in sun kaso yarinya za su ce ba mu jikinki wallahi za mu aure ki, daga ƙarshe su ƙi auren yarinyar nan. Akwai su da yawa sosai. Duka nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na wannan mako, sai wani sati idan Allah ya kai mu. Kada ku manta da muna subscribing a YouTube channel ɗinmu mai suna Koguna Talk Show. Mun gode.